in harshe bai iya faɗa ba ai sai a ce a rubuta ko to alƙalami ma ba zai wane shi ya rubuta shine nan shehu ya kalla ai yace killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akhu ramzi kazalika awsaful amini li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi Allahu akbar da na tashi zan siffanta Allah mallan sai alƙalami ya rugurguje alƙalami ba zai rubuta komai ba an na so ma rubuta ba zan iya rubuta ba da an fara maganar ƙarfin jalalar ubangiji da ƙarfin sirrinsa alƙalami wane shi yace domin shi a wajen gane shi da masu manyan kujeru da masu ƙananan kujeru da masu manyan matsayi da masu ƙananan matsayi manyan matsayi ba su ne kudubai kenan manyan auliya'u ba da siddiƙai yan masu ƙaramar kujera su ne irin wannan sabon tuba ɗin nan da ɗazu-ɗazun nan aka laƙana masa ce ni a shahadu Allah ilaha illallah wancan kuma kudubi ne kudubul aqdam ne shehu ya ce a wajen gane Allah da wannan baubawan da wancan duk kamunsu daya duk ba su gane Allah sai ya ce to kazalika ausaful amini ya ce billahi allazi sidi muhammadu ma haka yake shi ma ba zai gane ba duk ilimin ka baka gane shi iyakakka da shi ka ce na sallama maka kai ta hidima ai ta yi ba tsayawa wallahi to shi ne alƙali ya ce Allah ya bayyana alƙadarin annabi wanda in dai baki ne Allah ba zai iya faɗa ba alƙalami ma wallahi ba zai iya faɗa ba yanzu idan ka zo kana cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna bakinka me zai iya faɗa nan go fa auha ila abdihi ma auha yanzu idan yace innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah me zaka iya faɗa nan go wani alƙalami kake da shi da zaka dauko kai wani rubutu da zaka warkar da mutane baka da wannan sai dai ka gira mutane ka ce ku zo mu sallama wa shugaba to yake nan abin ya yiwu haka to فمنها ما صرح به تعالى في كتابه a cikin waɗannan darajoji akwai waɗanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana da su ƙarara a cikin littafinsa amma ƙur'ani ne kaɗai mai faɗan wannan ka zo ka ƙara bayani baka iyawa ونبه به على جليل نسابه da abinda ubangiji ya faɗakar da shi a bisa babban matsayin manzon Allah وأثنى به عليه من أخلاقه وآدابه da kuma abinda ubangiji ya kirari da manzon Allah gare shi na daga ɗabi'o'insa da kuma ladubban manzon Allah وحض العباد على التزامه وتقلد إيجابه sannan kuma ya kwaɗaitar da bayi a bisa su lazumci kirari ga manzon Allah da ban girma a gare shi ya rataya musu wajabcin haka ma Allah ya ce ba wajabci a duniya sama da ku girmama annabi Muhammad ku ji nauyinsa ku dinga girmama shi iya ƙarfinku فكان جل جلاله هو الذي تفضل وأولى kaga ubangiji shi ya fifita manzon Allah kuma shi ya ɗaukaka shi ثم طهر وزكى shi ya tsarkake zatinsa ya kuma tsarkake shi ثم مدح بذلك وأثنى sannan shi iya ba annabi da hakikanin yabon da wani makhluki ba zai iya masa yabo kamar wannan ba ثم أصاب عليه الجزاء الأوفى sannan ya ɗauko lada da arziki da sirri da wadata da komai ya bashi sallallahu alaihi wasallam فله الفضل بدءا وعودا to kaga falala ta tabbata ga ubangiji a farko da ƙarshe والحمد أولى وأخرى godiya ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe
ومنها ما أبرزه للإيان to bayan bayani da ya rubuta a littafinsa da littattafan sauran annabawa da duk yayi bayani ya ce kowanne na wajabta muku mai sai kun mun bayanin shugaba a duniya duk wanda ya ɓoye zatin annabi tsine masa rai in ji Allah kaga a rubuce duk ya faɗi haka sai ce to kuma bari in zan fito da shi duniya ku ga yadda zan fito da shi ku zo ku yi kallon kyau mala to yana daga gare ta abinda ubangiji ya bayyana da manzon Allah ga ido من خلقه على أتم وجوه الكمال والجلال na daga halittarsa a bisa cikar fuskokin cika da kuma fuskokin jalala Allah ya yi shi cikakke ne cuk ba a taba cewa ina ma a ce gu kaza a jikinsa ina ma ba haka aka yi shi ba kowa a ce ai tara yake bai cika 10 ba to wannan matsayin annabi ka faɗa malam kana cewa kowa tara yake bai cika 10 ba to a ƙarashin magana sai annabi Muhammad shine ya cika ya cika da in ka ganshi cikar ai tafi ƙarfin ganewa kamala tafi ƙarfin fahimtar bayi wani ya shiga wani sarki su Abu Jahil suka ce da shi to kun ga ku baki ne kuma muna fama da wani hali a cikin garin nan namu akwai wani yana tunanin a cikin gari yana kiran mutane zuwa sabon addini wanda za a dinga zagin gumaka za a dinga wautar da hankulan iyaye kar ku bi shi sai sarkin nan ya ce to ni da tawagata ku bani ma abin toshe kunne in toshe kunne na in shiga lafiya in fito lafiya ba ni ko na gan shi ma ba zan ji maganarsa ba sai aka bashi abu ya danna a kunnansa ke ya shiga cikin garin Makka yana tafi sai alƙalamin ƙudura ya sada shi da hanyar shugaba Kamilu Zati yana zaune ai yana ganin shugaba bai san da ya cire wannan abin daga kunnuwansa ba yake da duk abin da alamu suna nuna min kai ne wanda ake gaya min kan shigo ce ni ne yace kafin kai mun bayani na sallama maka wannan fuskar ta kawo sirrin Allah ne kur sai Allah malam shugaba ai gaskiya kenan malam وتخصيصه بالمحاسن الجميلة والأخلاق الحميدة da yadda ubangiji ya keɓanci manzon Allah da kyawawan abubuwa kyawawa da kuma ɗabi'o'i ababen yabo والمذاهب الكريمة da hanyoyi waɗanda suke masu girma والفضائل العديدة da darajoji waɗanda ba su da iyaka وتأييده بالمعجزات الباهرة bayan kyan sufa sai Allah ya ce duk kofar mu'jiza na buɗe ta a gare ka duk abin da kake so na mamaki yi abinka shi sa yi mu'jiza a gunsa ba abin mamaki ba ce ko yi mu'jiza ko kai yi mu'jiza shine kalmar da nake gaya wa 'yan uwa Shehu Ibrahim ya faɗa yace ranar daren haihuwar manzon Allah an ga abubuwan mamaki sun yawa a daren da shugaba ya bayyana a duniya Shehu ya ce amma akwai abin da ya fi wannan mamaki gaba ɗayansu ce to menene yace bayyana zatinsa ya fi komai mamaki bayyanarsa fitowarsa duniya in mutum yana da kaifin basira a cikin lamarin Allah in ya ga shugaba ya san daga nan ba wani abu da zai ƙara bashi mamaki haka shi ya gaya mu ya ce ran da wani bawan Allah ya je ya gaya masa ɗin ya ce in ya zo sallah dariya ce take kama shi sai ya ce matsalaka guda ɗaya ce ba ka yawan salati ga shugaba to bayan ya tafi na dawo sai yake cewa ai in dai mutum ya samu shugaba da kyau to ya ga wani abu a duniya ya kuma ba shi mamaki ya gama ya ga wani abu ya ba shi dariya ya daina ya ga wani abu ya firgita shi ya daina inda ka samu annabi malam haka ne ka samu shugaba kuma shi kenan yanzu ka koma kana rara gefe a katangan mutane ba zai yi ba wallahi ka samu sirri babba don
والبراهين الواضحة da hujjoji waɗanda suke mabayyana والكرامات البينة da karamomi waɗanda suke bayyanannu التي شاهدها من عاصره mu'jizozi waɗanda duk wanda yi zamani da manzon Allah ya gansu ورآها من أدركه duk wanda ya riski manzon Allah ya gansu ra'ayal aini وعلمها علم يقين من جاء بعده mu kuma da muka zo baya mun san wannan mu'jizozin ra'ayal aini mun gansu ai ba wai sani ma kawai ba har mu'jizozin ai mun gani yanzu ba ga Qur'ani nan ba yanzu yau in ka karanta qul huwallahu daga farko zuwa ƙarshe to yadda sayyidul wujud ya karanta haka ka karanta ta kai yanda kai sallah azhar haka shugaba yi duk komai an samu ittisali baya ga shi ba wani makhluki da ya isa ya samu haka a duniya ka mutu kai shekara 100 ai komai naka an manta da shi duk rabin abin da kai a duniya ya kare ana tafi ka tafi 200 to shikenan yanzu sunan ka mabacewa zai fara yi sai labarin da hugun wani da wani an taba yin wani aka tafi 300 su ma sun mutu wanda suka san labarin naka sai dai a takarda a rubuce an yi wani aka tafi wajen 400 su ma takardun sun mutu ka kare tarihin ma ya mutu shi ko shugaba ba haka bane shi kullun sabo yake dawowa kullun yanzu ita kanta wannan ashafar yau fa an kusa shekara 1000 da rubuta ta yau magana shekara 1000 ake yi alƙali yal dan karni na biyar ne yau kuma karni da 15 kaji fa to ka gani to hatta intaha ilmu haqiqati zalika ilaina har kuma sai da ilimin haƙiƙar abin ya zo mana nan kuma alƙali ya shiga wani bayani mai zurfi bayan mun san wannan abin ta ilimin yaƙini ta hanyar da zaka bude irin su littattafan tarihi irin su dabaqatu ibn sa'ad irin su al-bidaya wa nihaya irin su tarihu abinnan tarihul islam irin manya-manyan littattafan nan to wannan ilimin yaƙini za su koya maka to sannan sai kuma wanta ha ilmu haqiqati zalika ilaina to sannan ka je ka lazumci rijalu kuma su kuma ba littafin za su ce ka karanta ba salati za su sa kai ta yi har kuma sai ka riski haƙiƙan lamari sai kuma ƙwarai wafadat anwaruhu alaina sannan alƙali iyal ya ce bayan mun san wancan karatu sai kuma ga hasaken annabi suna sauka a gare mu sallallahu alaihi wa sallama kasira Allah ka yi salati da yawa ga annabi حدثنا القارئ شهيد أبو علي الحسين بن محمد الحافظ قراءة مني عليه قال حدثنا أبو الحسين المبارك بن عبد الجبار وأبو الفضل أحمد بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب قال حدثنا أبو عيسى بن ثورة الحافظ قال حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه daga sayyidina Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama utiya bil buraqi laylata usriya bihi Daren- jaman musrajan daren da za a yi Isra'i da shi sai Allah ya ce a je a ɗauko buraka shi ne ake kiransa sayyidina rakibul buraki annabin da ya shi kadai a duniyan nan ya taba hawa buraka ita alburaku dama wani malami ya ce kaji sunanta ko alburaku min albarki ta ga walƙiya yanzu ai kaga inda ake gogayya yau a duniya ana musabaka ne a wajen kera injina masu gudu a yau gudu yau su ake nema za ka ga an ce an samu wani jirgi yanzu an yi shi zai iya kewaye duniya a awa uku zai iya kewaye duniya saboda bala'in gudunsa a duk awa daya yana cin kilomita miliyoyi
to yau abin da hankalin mutanen duniya ya tafi, ya za a kera inji mai mahaukacin gudu da ba a san lissafin gudunsa ba. To duk so ake Allah yana ta buɗe wa bayi har za a je kofar da za su ce to wai shin ranar tafiya Isra'iya aka yi da wani siffar gudu aka yi tafiya mala ran nan shi sa kaji ya ce subhana a farkon Isra'i. Ran nan ya yi abin da tun da ya kagi halitta bai taɓa yi ba, daga ran nan ba zai kuma yi ba ila ƙiyam sa'ati. Ya ce a ɗauko sayyidul wujud ya hau kan buraka. To ita buraka ita tafiyarta har yau ɗan adam bai da lissafin ya take tafiya, amma shugabanmu sai ya ce tana ajiye kafarta ne a inda ganin ta ya ƙare. Ita buraka a nan kurin ya ajiye mutane. To saboda haka kuma wannan tafiya kowa a da can ai kaga ba a san nisan tafiyar sama ba, kai yanzu ne aka san nisa. An san sama sai haƙuri. Sama ɗan adam ta fi ƙarfin ɗan adam gaba ɗaya. Ɗan adam har ya mutu a cikin jahilcin bai san sama ba, a haka za a mutu. To ran nan shi ko sayyidul wujudi ya ce bayan na fito daga masallacin Qudus, to abin da muka fara yi sai muka yi sama. To muna ta fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya. Ya ce da na so ma zan taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Sai aka ƙwanƙwasa sai aka buɗe muka shiga. Muka je sama ta 2, aka je sama ta 3, aka je sama ta 4, aka je sama ta 7. Da aka je sama ta 7 ce sai muka tafi sidratul muntaha. Da muka ce sidratul muntaha ban gushe ba ina tafiya in ji shugaba, ban tsaya ba har sai da na je mustawa. Da na je mustawa a nan na dinga jin alƙalamin ƙudura yana ta rubutu. To sannan sai na wuce kuma na je Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. A nan gurin yake cewa huwa bil ufuqil a'la. Sai ga shugaba a saman sama. Gurin ya fi ƙarfin ka ce sama ta nawa ne, ya fi ƙarfin ka ce a dare ake. Aka je gurin da ya ce ya ga kuma ma zagal basaru wa ma ɗaga. Aka je inda duk abin da i gani haƙiƙa yadda na yi abin kenan. Yanzu ɗan adam ya isa su gane haka? Ba za ka gane ba. Ko aikin ɗan adam ba ka gane ya aka yi haƙiƙanin yadda i kaza. To shi ko shugaba Allah ya ce ma zagal basaru wa ma ɗaga. Ganinsa bai karkata ba kuma bai ƙetare iyaka ba. Duk abin da na halitta a masarautuna yadda na yi su haka ya gansu. Ya san iliminsu, ya gane su. To aka je aka dawo. Da aka je aka dawo a 'yan mintuna ne 'yan kaɗan ko sakunkuna aka share wannan tafiya aka je aka dawo. To a nan ba wani abu Allah yake nufi ba, yana nufin ya nuna wa duniya cewa shi wannan shugaba kada a dinga giggiwa cewa za a yi haɗa da lamarinsa. A girmama shi, a mutunta shi. Shi ne zaman lafiyar kowa da Allah. Baya ga wannan komai Allah baya so. Baya ga girmama annabi. A ce kai kana da wata hanya wacce kai tun da ya ce kaza haka za a yi, ba wata magana kuma ka fahimci abin ba ta siga yadda yake so a fahimta ba, to Allah ba zai mutum afuwa ba. To saboda haka sai a daren Isra'i a sai na Anas yace sai aka zo manzo Allah da buraka. Buraka ya hau a ran nan. An mata linzami kuma an sa mata siddi kuma. Fastas'aba alayhi. Sai ya nuna kaman ba zai yadda a hau bayansa ba. Faqala lahu Jibril. Sai mala'ika Jibril ya ce da burakan nan, Abi sayyidina Muhammadin taf'al hadha. yanzu shugaba a gaban shugaba kake kai buraka, kai ladabi. Fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu. Yace kaga wannan ba wani mahaluki da ya hau bayan ka da yake da martabarsa a wurin Allah. Wannan mala'ika ne faɗa. Shine akramul khalqi ala Allah. Duk halitta ya fi kowa muƙami. Haka kuma ya faɗa yace ni ne na fi kowa martaba a gun Allah. Inji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kala. Sai ya ce Farfadda arakan. ai da buraka ya sun koyar kawai sai ga jikinsa ina keto da gumi kawai.
saboda ladabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. الباب الأول Babi na farko في ثناء الله تعالى عليه a cikin kirarin Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallama وإظهاره عظيم قدره لديه da yadda kuma bayyana wasu babbar darajar annabi a gurinsa. اعلم أن في الكتاب الله العزيز آيات كثيرة مفسحة بجميل ذكر المصطفى صلى الله عليه وسلم. Kai sani cewa a littafin Ubangiji mabuwayin nan akwai ayoyi masu tarin yawa waɗanda suke bayyanawa da kyakkyawan ambaton zaɓaɓɓen bawa sallallahu alaihi wasallama وعد محاسنه da kuma lasafta darajojinsa وتعظيم أمره da ayoyi da suke bayanin girmama lamarinsa وتنويه قدره da kuma bayyana alƙadarinsa. اعتمدنا منها على ما ظهر معناه. Alƙali iyal ya ce zan fito muku da a nan gurin abinda na dogara da shi shine zan kawo abinda ma'anarsa ta fito fili a gun kowa. Akwai abubuwan da waɗansu ba sa fahimtar su ba za su gane ba. An ci duk alƙur'ani ambaton annabi ne kyakkyawa a ciki duk inda Allah zai faɗi daraja annabi. To amma akwai wasu abubuwan da ɗan adam sai ga shi a iliminsa da ganewarsa bai fahimci haka ba. To bayani ne ku su ma na daraja shugaba. Wani ɗan uwa ya bugo min waya ya ce akwai wasu ayoyi a ƙur'ani shi in ya zo karanta sai ya ji kaman sun kishiyanci abin da ake faɗa na bayanin darajojin shugaba. Ce ba haka ba ne, duk ayar da ka ji Allah ya faɗa daraja annabi yake faɗa. Duk ayar da ka ji. To yanzu ai ga Ubangiji yana cewa, Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba. Ko? Wala aqulu lakum inni malak. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Sai ce shi in yazo nan ce la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala aqulu lakum wala a'lamul ghaiba wala a'lamul ghaiba. Yace ka ji fa ayar da abin da take cewa wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ina ce to yanzu farko abin da zaka fara yi ka fara shagaltuwa da yawan salati ga annabi. Akwai shimfiɗar da ake so a yi maka a zuciyarka. Idan ka karanta in ka shimfiɗar ta zauna wannan hasken ya zauna sai ka ga nan gurin sai ka ga kaman ma babu ayar da ta yi magana girman annabi kamar wa'annan. Ƙwarai a nan kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulallah. Dama ai kafirai ne suke tuhumarsa cewa yanzu irin waɗannan martabobi da ake lissafawa kai ne kaza kai ne kaza kai ne kaza. To yi kaza in kai kaza ne yi kaza. Allah ya ce a ya Rasulallah gaya musu la aqulu lakum indi khaza'inullahi. Ai ni da kuke gani na kar ku raba ni da sha'anin Allah. Kar ku raba ni da sha'anin Ubangiji. Kar ku ce ni wato taskokin Ubangiji ga baki daya yau salar Ubangiji daban ni kuma daban yadda suke a hannuna suke. Ka ce ka gaya musu ba haka abin yake ba. Ka ce da su ma kai baka san gaibu ba. Ka ce kai ba mala'ika ba ne. To amma ka gaya musu cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ni da kuke gani na babu sakan ɗaya da ba abin da Allah ya yi min wahayinsa nake bi ba. A cikin wahayin nan akwai kanzin Allah da babu? To ya ce shi ina gurinsa. A cikin wahayin da aka yi masa akwai gaibin da babu a ciki? To ai kaga ya haɗiye wannan kuma. Ko? Wala aqulu lakum inni malak. Ba ma zan ce ni mala'ika bane. To mala'ikan zai zo zai kawo aya sai kuma in zai wahayin zai kawo ayar sai ji shugaba yana karanta ayar kuma. Sai a ce da shi ya Rasulallah la ta'ajal bil Qur'an. Ai kakkai gaggawa ya Rasulallah. Ka yi shiru da bakinka kurin ya gama karanta maka. Ya gama karantawa.
in ba ka bai karance masa ayoyin gaba daya sai ce in attabi'u ni ba wani motsi da zan yi na sakan ɗaya tak in ka gana yi shi illa ma yuha ilayya ni sai wahayi yasa ka ji a hadisi yana cewa duk anbiya'u an ba su abin da ɗan adam ya gani sai ya gigice nan da nan sai hankalin sai dugunzuma ya ce amma ni ba haka nake ba ni abin da aka ba inna ma kanan lazi utitu wahaya auhahu Allahu ilayya kuma Allah ya faɗa ya ce nassan wa ma yandiqu anil hawa ai furuci ma ba zai taɓa yi ba in ba da wahayi ba isa shugaba yana da wuyar ganewa mala ba zai gano ba duk waɗannan ayoyin da kake ji ayoyin nan ana faɗar wallau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamini thumma laqada'na minhu al-watin duk girmama annabi ake yi wallahi idan ka ne baka gane ba abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra duk waɗannan abubuwa girmama annabi ake yi sai ka je gurin ma'abutan abin sai su gaya maka kaji dai Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulallah kai ba wancan kaza ba wancan kaza ba sai Allah ya dunkule jumlar abun ya ce ka amma ka gaya musu in attabi'u illa ma yuha ilayya ba abin da nake bi sai abin da Rabbul Izzati ya gaya min ya ce yi kaza Isa sai na Ali ya gaya wa Sayyidina Husaini kamar yadda za a karanta yace kakanka fa a fitowarsa da komawarsa gida ma'azuni ne in kaga ya fito Allah ne ya ce lokacin fita yayi fita waje ya Rasulullah in kaga ya dawo gida Allah ne ya ce komo gida ya Rasulullah in kaga ya bude baki zai magana Allah ne ke cewa ce ne kaza ya Rasulullah ce ne kaza ya Rasulullah ce ne kaza ya Rasulullah dubban girma ce ga shugaba kuma wannan shine ruhin addini shine wannan baya ga wannan wallahi mutane duk sun lalace ba za su samu komai ba Allah kuma tsine musu albarka ma zai kwarai to yasa alƙali yace a nan gurin ita madna min ha alama zahar ma'anahu abinda ma'anarsa ta fito fili shi zan faɗa wa bana fa hawahu ma'anarsa ta bayyana kowa ya san ina aka dosa da wannan magana yanzu misali kamar ayan nan da ake na faɗa da Allah ya ce da manzo Allah wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum an saukan masa da ita yana tsakiyar hanya zai je Madina ya rabu da Makka mutlaka kuma bai ƙarasa Madina ba mutlaka ina rabi ina tsakiya akai mawahayin wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum Allah yake ga manzo Allah yake cewa da yawa fa daga alƙaryatu hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka waɗanda suka ninninka su Abu Jahil suka ninninka su Quraisha wannan wajen ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin iya yaƙi Allah ya ce ba ɗaya ba biyu ba adadin lissafi ba Allah ya ce sun ja lamari na duk na kashe su ba su iya komai ba an rasa mai taimaka musu har yau ya ce su Abu Jahil ne za su sa su ce wai sun fito da kai daga Makka waye isa ya iya fito da kai yau muradi na ne ya sa kawai zaman ka na Makka ya kare nake so ka koma Madina da aka irga sai aka ga dama a wannan ranar shekara annabi 53 to Allah ya ce da harafi 53 zan gaya ma maganan ma gaba to yanzu in haka ne to ai yanzu akwai wasu abubuwan kuma kenan da suna nan wanda kuma har yau zuciyar dan adam ba ta je gurin ba haka kuma za ta shi alkiyama shi wannan kundi na Allah alqur'ani da aka sauko da manzo Allah haka za a tashi alkiyama a cikin kaso miliyan ba ɗaya ba har kiyama ta tashi na bayanin martabobin shugaba da matsayinsa da halayensa da abubuwa wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi yasa rayu a irin wannan rayuwar mai ban al'ajabi wani sahabi yace shi shugaba
ubangiji ya yi shi ne kawai zuciyar bayi ce kurun take tafiya gurinsa. Malam ka duba ran da ya ce zai je aikin hajjin bankwana. Ice a wannan ranar Madina ta yi cikar da ba a taɓa cika a Madina irin wannan ranar ba. Domin duk ƙauyukan da suke baya da Madina ma ba can gaba suke yi ba, maimakon su ce to ma haɗu da shi a can, sai su taho Madina. Aka cika a Madina. Wani sahabi ya ce wallahi sai dai in kana so ka ga annabi sai dai a ce a daidai wancan nahiyar kurin yake, amma maganar a nuno ma shi ba za ka iya ganewa saboda yawan ɗan adam. Ana tafi aka je ya ɗau harama a Zulhulaifa. Aka tafi ana tafiya aka yada zango a wani go, sai ga wata al'umma da ta ninka yawan jama'an ma da ya taho da su. Ke aje a tambaye su, ina za ku? Suka ce labari muka samu shugaban halitta zai je aikin hajji, shine muka shirya muka taho mu je mu same shi. Ya ce to ku taho gashi nan ya ce a kira ku. Aka zo aka haɗu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi, aka je wannan aikin hajjin na bankwana. Ba a taɓa ganin ajaibu na ubangiji a duniya irin wannan ranar ba, na abin da ya dinga yi na wannan aikin hajji mai ban ta'ajibi. A wannan aikin hajjin yayi wa duniya, ya fitar da duniya daga dukkan wahala gabaki daya. To yace duk wannan an faɗi abin, alƙali ya ce na faɗi abin da ma'anarsa ta fito fili, ba a ɓoye take ba. Akwai ayoyin kuma da ma'anarsu ba su fito fili ba. Yanzu kamar ayar wato wafatinka ya zo, faji a wafatin ayar ɓoye take, waye san wannan? A ce a iza ja'a aka yi bayanin wafatin annabi ya zo ko? Amma kaga yi malamai suka ce fa suratul nasri fa suratul fatih bi sidqir ru'ya wa suratul nasri tubinu naya hudibu bil ima'i lil wafati wan nasu fil jawabi akasun ayati. Ka gama karanta idza jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. A cikin nan gurin kuma Allah yace a nan gurin ne maka bayani ya rasulullah, lokacin wafatin ka yazo. Lokacin wafatin ka yazo. A ina ne? A karatu da hagu za a karanta. Nke fa, to da fa din ne ka koma baya kamar yadda za ka karanta karatun boko. Kamar yadda za ka karanta karatun boko yadda hagu ake karantawa. To a cikin wannan abin din daga inda yake fasabbi, to ba fasabbi din za ka tafi hagu za ka koma. Sai ka ga an rubuta faja'a wafatun. Yanzu lokacin wafatun ka yayi. To yanzu wannan in dai ba ka taba jin an faɗa ba, wace kwanya ce da kai da ta gano ma haka. To irin waɗannan kuma sun fi miliyan a ƙur'ani kuma, wanda suke na ulumu ne, asararai ne, gasuna. Allah ya to sai alƙali ya ce waɗanda suka fito fili zan yi bayani. Wa jama'ana zalika bi asharati usulin. Fasali 10 zan yi ina bayanin haka. Al-fasl al-awwal. Fasali na farko. Fima ja'a min zalika maji al-madhi was-sana'i. A cikin abin da yazo cikin wancanan ka maje kan nan ta yabo da kuma kirari. Wata adadil mahasin. Da lasafta kyawawan abubuwa. A kirarin annabi da yabansa, madahu fa kenan mala. Madahu yi masa yabo. Ai sunansa Muhammadu. Ai abin yabo ne da. Kuma kullum ina gaya wa mutane kada ka yadda ka je gun Allah sunan nan na shugaba ya samu tasgaro a wurinka. Wallahi tallahi muddin kai masa wani abu wanda Allah zai ce ɗauko abin da ka yi a ɗauko sunansa a auna a gani, ya karɓi sunan zai karɓi wannan abin ko ba zai karɓa ba. Da shi Allah zai dinga jefa mutane a jahannama yi. Da shi zai dinga jefa mutane a wuta. Ce ai karantawa ne, to hada da karatun ku tafi wuta gaba ɗaya. Ƙwarai. Shi agon Allah zaka gaya masa hujja ne? Ai hujja ta bayyana tun dan farko da isa masa suna Muhammadu. Ai ƙarshen hujja kenan.
yace sunansa abin yabo ba sau ɗaya ba sau biyu ba, sunansa abin yabo tun da na tsirar da haskensa har zuwa tashin alkiyama. Ranar da aka samu cewa wannan ko wani ɗan adam ya masa abin da ba yabo ba, to shikenan kuma wannan ba yaren da nake ji bane wannan. Ƙwarai shi abin yabo ne, abin girmamawa ne, kullum haka Allah yake so, haka Allah yake so. Wannan sunan zaka kalla Muhammadu, abin yabo kullum shi zaka duba. In ka kalle shi da kyau to sai kai mu'amala da shi a suna Muhammadu. To in kai zaka yi masa suna, zaka yi masa aiki da mu'amala da shugaba Muhammadu, to shine duk umarnin da Qur'ani ya bayar. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, saboda shine Muhammadu. Wa tuwaqqiruhu, saboda shine Muhammadu. Ku ji nauyinsa, ku girmama shi, ku karfafa shi, ku komai. Idan ya zo sunansa ma aula bil mu'minina min anfusihim, haka nake so ku yi mu'amala da shi. Ka dinga mu'amala da shi idan ka ga nan gurin za a mutu, shi kuma gashi a nan, to maza ka dawo daidai inda za a mutu, saboda in kai maza ka mutu don shi ya rayu. In ji Allah fa, idan kana cikin inuwa sai gashi ya zo, fita ka koma rana, shi ya zauna inuwar. Ƙwarai, haka shugaba kenan mala. Ka duba sahabi guda wanda shi wanda ya sauki manzo Allah, Abu Ayyub al-Ansari, sai da ta kai sahabbai saboda shi ya sauki annabi a gidansa, da Abu Ayyuba ya zo ya yi sallama da kai, ka ce da iyalanka duk ku fita, to zo ka shiga nan ne gidanka. Ya za ka ce nan ne gidanka? Kai ka sauki annabi a gidanka, da aka kai kuma haƙƙinka yanzu duk wanda iganka ya fita daga gidansa, kai kuma ka shiga ka zauna. Yanzu duk gidajen duniya naka ne, saboda kai ka sauki kamilu zaki. To kaji fa malam, haka fa suka dinga yi fa. Mai ɗaukan takalmin shugaba, nan halifa ya karanta mana wani sahabi yana tambayar ɗan uwansa, yace kai fa sahibin na alai, bayan tafiya ta nisa shugaba ma yayi wafati, amma shi maɗaukin takalmin kullum wannan lambarsa ta ban girma kenan. Yace ya labarin maɗaukin takalmi? Yace yana nan kalau, yana nan lafiya. Duk abin da shugaba iwa wani, to a ran nan martaba take, haka za su dinga tafiyar masa da wani. Idan aka zo ya zo gidan sahabi ya zauna, akwai marubucin tarihin da ya rubuta, idan ya zo gidan sahabi, shugaba sahabin nan sai ya ɗauko karaune ya shimfiɗa wa shugaba. In ya zauna a kanta aka gama duk abin da za a yi, to fa in ya tafi ya naɗe karaunin nan, to shikenan in wannan ya zo in yana ganin kimarsa sai ya ɗan gutsuro masa ko ƙaƙa ne, sai ya bashi. Wancan ma ya gutsuran masa, sai a kanta ya zauna, sai a gutsurawa wannan. Duk wanda aka gutsurawa in ka zo gobe cewa zai na cinye ta. Duk a cikinsu take zama. Malam ai suna ganin sa ne ra'ayil aini. Kai kana nan kana cewa wai hadisi bai inganta ba. Subhanallah. To ai baka shi yasa kaji alƙali ya faɗa yace mun samu haƙiƙan lamarin ya zo zuwa gare mu. Bayan mun karanta ilimin yaƙini kuma. Sannan kuma sirrin haƙiƙan lamarin Ubangiji ya ba mu wannan hasken nasa ya zo mana da yawa. To wannan duk ba wai alƙali ya faɗa haka don cikon guri ba ne. Ya faɗi magana ta haƙiƙan lamarin. Ƙwarai. Misali lamarin addini, in dai kana so ka ci nasara, to ka bi wannan hanya. Kana so ka je inda ake so a je, to wannan hanyar da za a gurin nan za ka bi. Ba zai yiwu ka ce yanzu masallacin juma'a yana gabas nan da mu, kuma ka ce kana so ka je kai hanyar gwarzo, ha ba za ka ba. To da yawa waɗansu al'amarin annabi yau haka suke yi. Wallahi shi gashi a nan yin gabas, su ku sun yi nan yamma, suna can suna da tafiya, har abada ba za su haɗu da shi ba. To kaka yadda ka bi wannan, wanda da ya gaya ma ya ce da ka shiga kabari cewa za a yi ma ilmuka bi hazar rajul. Ya gaya ma shine farkon magana kuma shine khatimatul mada.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To duk kirari ne nan Allah yake masa. To alƙali iyal wace ayar ya fara ɗaukowa don ya kafa hujja da ita a nan gurin. Wata adadin mahasini Da lasabta kyawawan darajojinsa ka kauli ta'ala kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki. laqad ja'akum rasulun min anfusikum al-ayata. To kaji fa malam. Yanzu don girma Allah idan babu wata aya da take bayanin manzan Allah irin wannan ayar, ya kake ganin annabi a gurin Allah? Cewa laqad ja'akum, in fa Allah zai magana baya bukatar ya rantse kowa. Zai iya cewa kawai ja'akum rasulun, ya ce a'a laqad ja'akum rasulun. Kaga wasalin nan guda biyu to ka kiyaye Allah ƙwarai. laqad ja'akum rasulun min anfusikum, siffarsa shine azizun alaihi ma anittum. Duk wani abu da zai ba ku ya wannan annabin da na aiko muku mai girman darajar nan ba zai taɓa yadda da wani abu da zai ba ku wahala shi kuma iya da wannan abu ba. Ya haɗa kafiran duniya kaf ya ce su kuma waddu ma anittum, su kuma kullum su suke abin da zai ba ku wahala shi suke so. To gashi ya fito alƙali ya ce abinda ma'anarsa ta fito fili zan faɗa, to ga ma'ana ta fito fili. Ya ce shi shugabanmu azizun alaihi ma'anitu. Kuma ka lura fa duk sanda ubangiji zai ce zai magana da al'umma ba fa yana magana ne da iyaka wayannan sahabban ba fa, mu ma nan duk da mu yake, saboda shi annabin farko ne annabin ƙarshe. Ya gaya masu ya ce ka gaya musu qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wannan jami'an din ba wani mahaluki da Allah ya halitta da baya cikin ta. Wallahi ko kafin zamanin annabi ka zo kana cikin jami'an din nan, ko a zamanin annabi ka zo kana cikin jami'an din nan, yanzu ma mu ma muna cikin jami'an din nan. Ƙwarai ko Allah ya faɗa, ya ce shi shugaba yadda na yi shi ban yi shi wai don wasu al'ummatai su rayu ba su san labarinsa ba. A na yi shi ne don kowa sai ya san shi, kowaye kai sai ka san shi. Ya ce na gaya wa annabawa na tara su, ku annabawa ne, ku manzanni ne. To amma idan annabi na ya zo ya za a yi? An ya zo har yanzu ku annabawan ne, ku manzannin ne? Ya suka ce ya ce sauka za ku yi daga annabta ku koma cikin sahabbansa kuma sai abin da ya ga dama ya sa ku. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Sai ya ce to yanzu ku annabawa ne. Wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina, ko yayi labarin a ce banda annabuwa ne, dukkanin su ya hada su a gu daya, kuma dukkanin su an tura musu mutanen su. Kuma sannan sai ya ce wa idza khadha Allahu misaqal ladzina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. So nake dukkaninku ku masu littafi ku gaya musu annabi Muhammad yana nan zuwa, kuma ku kakku ɓoye min sufofinsa. Ya ce kuma duk wanda ya ɓoye min sufofinsa na tsine ma albarka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu. Duk waɗanda suka ɓoye min abin da na saukar minal bayyinati na daga ayoyi waɗanda suke masu bayyanawa wal huda suka ɓoye min ayoyin shari'ata, Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu. Da haka da albayyinatu din nan da alhuda din duk annabi ne, duk shugaba ne ma. Allah ya bayan tuni na gama bayyana shi ga mutane duk duniya, na gaya musu shugaba zai zo. Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu. Allah ya ce wa'annan kai tsaye ma na tsine musu albarka. Wa yal'anuhumullahu nuna. Sai ya ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu suka gyara aikin su, wa bayyanu suka zo suka ci gaba da aikin bayyana min shugaba, suka ci gaba da faɗarsa ko ina. Allah ya ce sai in yafe musu, wannan annabi babban lamari ne ma. To alƙali ya ce da laƙar ja'akum za a fara. Ita wannan laƙar ja'akum ta yi bayani azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk sunayen annabi ne,
a dalail zaka ji an ce sayyidina harisun alaikum sunansa ne harisun alaikum din ai Allah ne gaya mar sannan shine ar-raufu sayyidina raufun sayyidina rahimun sayyidina uzunu khairin kajifa wa yaquluna huwa uzun sai Allah ce qul uzunu khairin sunansa ma uzunu khairin idza dalail zaka ce sayyidina uzunu khairin duk sunayen shugaba ne wala Allah ya masa yabo da su ya masa kirari kuma muna kira ga al'umma cewa zaman lafiyar duniya a dinga girmama annabi an ba haka ba Allah zai hautsina duniyar nan wallahi idan kuma ya hautsina ta wallahi kuwa sai ya ɗanɗana kudarsa girmama shugaba girmama annabi lokaci ne yayi yanzu da ina faɗa cewa yanzu ba ga azumi nan zai taho ba to da Allah malamai ku yi ƙoƙari ku dinga bayanin mashhadin annabi a Qur'ani kakka zo zaman tafsiri ka dinga wasanni kana zantukan duniya a'a yanzu madaukin Qur'anin nan da ya zo da shi to kai zancensa a cikin mashahidinsa ka je zantukan rijalu waɗanda suka yi ƙarfi a cikin sha'anin shugaba sun faɗi gwalagwalan zantuttuka ka ɗauko ka gaggaya wa mutane domin a samu tamkini na sansa a zuciya domin duk abin da ake so a shimfiɗa na musulunci sai ya shimfiɗu yanzu wani irin wa'azi ne ba a yi ba ai wa'azin da ake yanzu ba a taɓa yin irinsa a duniya ba ma amma ɓarayi kullum sababbi ake samu saboda me saboda ruhu yana nema isanyi ruhul mahabbati da ruhi na girmama zatin annabi yana nema isanyi yasa duk abin da zaka faɗa in dai ba sirrin annabi ne ya zauna zuciyarka ba wallahi ba za ka daina ba ko duk littattafan duniya zaka karance tawayen nan dai da Allah yana nan jin isan nan da rikan nan tana nan amma shugaba ya kama gu a zuciyarka ya zauna to sai ka ji kayi tawazu sai komai ya zauna sai san alheri ga ɗan uwanka ya tabbata sai ka ga amana tana tabbata yanzu ɗan kasuwa ya ce shi ya rasa ma da wa zai mu'amala ne ma da ya ɗauki wani zai cinye ma dukiya a san annabi ake so ya ƙarfi a zuciya bayi tukunna wani zai tafi kasuwa nan shi ya gaya masa ya ce zan gaya ma kana so kai ma kai kuɗi haka ɗauki yara kai ma kaga yanzu kai yaro ne za ɗauke ka a kanti ya ce ina so ya ce abu bi zan gaya ma ka dinga yawan salatin annabi na farko kenan sannan abu na biyu di yadda za a yi kwandalarsa wacce bai baka ba kar ta shiga cikinka kar ka ɗauka amma kai ta yi wa annabi salati shi wannan salatin shi zai lamunce maka kana ganin abin da ba naka ba ka yi ɗauka ba masu mulki ku dinga salati ga annabi za ku ga ba za ku iya ɗiban dukiyar talakawa ba kwarai ku dinga kusanto da shugaba zuciyarku ku sa malamai su zo su dinga gaya muku sha'anin shugaba wallahi za ku daina ɗiban kuɗin al'umma za kuma ku dinga aikin da idace daidai wa daida amma ba haka ba duhu ne zai dinga dukan duhu a zuciyarku Allah ya kiyaye mu Allah ya mana lidifi Allah shi shugaba Allah ya yi shi ba wani sinadarin cin nasara a duniya an ba shi ba ko me kake yi kamar wasan kwaikwayo kake yi Allah ƙara masa tsira da mu Allah ƙara mana sansa alhamdulillah to kuma sai rana ita yawan Allah ya kai mu muna godiya Allah ga shehu malam baba ya kawo mana ziyara malam baba mai ashafa na taɓa gaya wa mutane nan tsakanin nan gidan namu da gidansu akwai babbar amana akwai babban sirri shehi yana yawan bani labarin kakan shi malam baba kuma shehi yana zuwa can da'iman wannan gida nasu na ashafan nan dama shehi a rayuwarsa wato ban ga abin mamaki a rayuwar shehi ba irin a san da yake raye guraren da ake ashafa duk yana zuwansu je can ya taɓa rike hannuna da hannun halifa muka tafi can magangara gidan man shamsu wajen karatun ashafa da ake da safe muka je ya ce ku zauna a nan muka zauna shi kuma ya shiga ciki saboda duk manya ne a ciki har muka gama bacci muka taso muka ya fito na ce me ake yi ne a ciki ya ce karatun ashafa ake yi ya riko hannunmu muka sake dawowa gida to kaga albarka wannan alherin da aka dinga yi
shi ma kaga sai Allah ya kafa Ashafa a gidansa. To haka ne saboda ganin girman annabi. To saboda haka su malam baba dama su gidansu ma gidan Ashafa ne shi ma. To yanzu banda garin da yake da wannan sirrin gidajen Ashafa a Kano ba su irgo ba. To ya kafiran duniya suke so su yi wasa da Kano, ba za ku iya ba. Kano sirrin manzon Allah ne. Kano gidan shugaba ne ma. Rawukan mahabba sun yi aiki a nan. Haka wallahi kafirai haka za ku ba wannan garin. Ba za ku iya komai da shi ba. Saboda ba a komai a cikin garin Kano sai tarbiyyar al'umma cikin soyayyar manzo Allah. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Sannan ma baba zai yan kalma ko guda biyu. Ai kalma ko guda biyu a gaisa da. Sallallahu alaihi wasallam. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله بيدا ما يوضع ما شاء شيء يذكر وليه يسلم محمد وما كان شيء إلا وكذا وليه يسلم وأنا kuma da ke son bakwai yiwuwa in za ga yadda ake kawo tarihi da kuma ana da su wani su ilimin ma'amanci to za ga wurin da ake karatu a inda na karɓar da suka wani da su ilimin ma'amanci da ya zo ba za ka hayaniya ba ba za ka su rute ba a abin da suwa saboda a kan ma'amanci ba kuma wani da kasar da shi masu ilimin ma'amanci ba wani shi aka kawo da shi Allah ya da zai tsara ba cewa ana da wani dabba wani sa da fiti baya kuma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida to sai a ga dabban nan ta nusu ba ta kada ko jela amma idan manzon Allah ya fita to sai ga dabban nan tana kaiwa tana kawo wannan bayan uwa shine abin da muka tashi muka ga magabatan mu akai shi sa kullum wani lokacin nake kukan zuci kan irin halin da muka samu kanmu a ciki a yau duk wanda ya san Kano shekara 40 shekara 50 ya san ba ita ce a yanzu ba abubuwan da ike masala Kano a irin wannan lokacin su ne irin wayannan makarantun a yanzu sau da aka lalle ne yan uwa mu jajirce wajen kulawa da abubuwan da suka shafi shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kada mu kasa a gwiwa a harkar manzon Allah kuma kada mutum ya zama yana da ikon yin wani abu a haƙƙin annabi ya zama ya zira ido domin wallahi ba kai abin da ya dace da kai ba kuma sai an tambaye ka ran alkiyama a ya ishe mu hadisin Anas bin Nadar abin da ya faru a yakin Uhud lokacin da aka zo aka yi masa shahada jini fa yana malilo kuwa cikin jini sai aka zo aka tambaye ana zuwa aka ga shi akwai dan sauran rai tare da shi sai ke tambaya me halin manzon Allah wannan fa yana dab da rasuwa sai aka ce masa annabi yana nan lafiya lau sai ce to Allah abuliguhu minni salam a gaishe min da manzon Allah a gaya masa ba za mu haɗu sai a salam domin ni an riga an zarce maka sata sannan ga wasiya ga mutanen Madina shi baya magana mutanen Makka domin shi dan Madina ne wasiya ga mutanen Madina ku sani cewa idan aka ce wani abu ya shafi annabi Muhammad muna da rai wa fina ainihin ta ɗarufu muna da idan wani a cikin yana da rai to ba mu da amsar da zamu ba Allah ran alkiyama wannan sahabi ne zai rasu yake bada labari a halin manzon Allah to haka nan a wannan zamanin namu duk da ba yaƙi muke ba to amma dole mu sani duk lokacin da aka ce ga wata himaya da zaka yi a janibin manzon Allah kuma kana da damar yi ba kai ba to wallahi baka da amsar ran alkiyama saboda haka mu rike wannan amanar da muka samu daga magabatanmu Allah ya tabbatar da mu a cikin soyayyar manzon Allah Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah waɗanda suke kawo hari a janabin shugaba Allah ga kanan ga su dama dai mun sani al'ada Allah baya bari idan an taba annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bari wannan duk mutumin da yake karanta littafin ashfa ko yake karanta duk littafin da yake da alaka da manzon Allah ya san wannan ai dai Abu Lahab baffa ne fa na manzon Allah
amma muna gani a matsayinsa na baffa a matsayinsa na baba ga annabi sallallahu alaihi wasallama, amma da igaya wa manzon Allah abinda mahaifi ke gaya wa ɗansa, Allah bai kyale shi ba, bai la'akar mahaifi bane ba, irin maganar da igaya wa annabi irin ta Allah irama wa annabi a matsayinsa na baban annabi. To wannan kaɗai ya isa ka gane sha'anin manzon Allah mai girma ne, taba shi tashin hankali ne. Muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah ya ban mu tare da annabi Abdullahi da cewa zamani Sheikh Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Wannan hidima da ake yi a cikin harka ta annabi, Allah ya riko da hannu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Masha Allah. Amin. Amin. Masha Allah.